to kamar yadda nace jiya muna cikin kitabu zikir wa du'a ko babi mai bayani game da littafi mai bayani game da ambaton Allah da addu'a ba ku manta da wa malamin mu addu'a ba dai ko Sheikh Idris Abdul Aziz ba za mu bashi da 'yan siyasa ba za mu gwada ma 'yan siyasa cewa Idris ba shi kaɗai yake ba na faɗi tun jiya da yake jiya an samu matsala murya ba ta hita ba sosai amma yau ina ganin murya lafiya lau take ko to bari in sake maimaitawa 'yan siyasar da na sawo malamin addini gaba muna musu nasiha su ja da baya ba daidai ba ne duk bannan da ake yi cikin gari a ce ba wanda an ka azama karan tsana illa malamin addini wannan ai abin kunya ne ma kuma malamin addinin da ya baka goyon baya lokacin da kana goro ko abin sayansa lokacin da kana cikin mawayacin hali za ka kai ko ba za ka kai ba ya sa gamo ya tallabe ka yayi ma goma na arziki ya jawo mutane ne da duk masu jin magana tai yace a zo a zabe ka sannan don baka san Allah ba don baka san kuya don baka da mutunci wai kai za ka hito a faɗa da shi jama'a akwai rashin mutunci ko babu duk bannan da ake yi Bauchi yau ba wanda ta dami gwamnatin jihar Bauchi illa Bello Idris Abdul Aziz har a samu wani commissioner ce sai yayi maganin sa ya ka dade baka yi magani ne ba muna nan muna jiran ka kai commissioner dan shammiya kai maganin malami mu gani mu goda ma Idris ba shi dai yake ba garin su kowa yau akwai Idris Abdul Aziz don ku tahi tsaye mai addu'a babban takobin mumini shine addu'a ku yi addu'a ya Allah duk kulli-kullin da a can 'yan siyasar Bauchi na yi game da Idris Abdul Aziz Allah ka ba shi kariya duk abinda sun haƙulla na shari Allah ka bai sai bisa ga ƙwallo kawunansu duk wani mai ƙulla ma Malam Idris shari ɗan siyasa ne ko basarake ne ko malamin addini ne dogon cikin malamin addini akwai na banza akwai masu haɗa kai da 'yan siyasa to ya Allah duk wanda aka ƙullawa da shi ko da ya ba da shawara ai a mai kaza ya Allah muna roƙon ka haɗa su wuri guda ka sauka musu da bala'i Allah kakkaba su zauna lafiya Allah ka haɗa faɗa tsakanin ƙauren Bauchi da wa yake da Nuhu Zaki Allah ka sa sai Idris Abdul Aziz ya zo rabon su faɗa kakkaba su zauna lafiya ya Allah yadda annan sun fitine shi Allah ka fitine su maciya amana ba ku san Idris ba daidai yake ba sai yanzu bayan ya gama yi muku campaign in ka san ba na kware bane lokacin da ya nemi ku campaign yana cewa a zo ka a zabi waɗancan a bar waɗancan a dawo inda kuke don me ba ku ce bari ba mu son campaign ɗinka ba na kware hake ba don me ba ku dakatar da shi ba sai da ya gama yi muku wahala don kuna maciya amana tukuncin da za su ba shi kenan to Allah mun kawo ƙarar su gare ka ga sunan sun sa naka gaba ya Allah malamin addini sun sa shi gaba Allah ka sa su gaba Allah ka sa su gaba yadda sun ka tsangwame shi Allah ka tsangwame su yadda sun ka fitine shi Allah ka fitine su duk abin da sun haƙulla bai Allah ka kare shi ka mai da sharrin su bisa ga kawunan su ka hana musu zaman lafiya ya Allah madalla mun gama da